Amma dai kan san abincin nan ba gishiri. To idan ba gishiri ina ruwa na bakin ka ne. Ni dai a gama a bani kuɗi. To ki mike mana ki mun magana. A'a, to da baka san a tsaye nake ba. Wai iya tsan kenan. Tsan kenan. Ai iya tsan nata. Hawa. A baka sani ba. Nunan wani kanin mahaifina. Wa Dauda. Kuɗi ko? Babu. Babu hanyar ta. To. Me? Nace ba zai yi ba a bani. Sai ki zabi wanda zaki da ka anan ki karba. Waye sa ai. Ki zabi wanda zaki da ka ki karba. Waye ma sa ai. Kai gaske. Ka ba ki ma da kunya. Lokacin da mun zo mun ce ki zuba mana abincin nan mun ce ki zuba mana da nama. Mun ce ki zuba mana da nama. Yanzu dai bala'i. Kin ga dai ba nama. To shikenan. Ni kuma wallahi babu wanda zai daga. Ka dai mun ci da nama. Kin ga muna neman kuɗi kenan sai mu biya amma yan wace ta kawo mu kuma ba za mu. Kai yake a kasa na ɗebo ko? To. Wannan yaron zai tashi da cikinsa haka danyen jiki ya tashi zai nemi sana'a. Hello! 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 Yau ga ai zaki rufe ni da duka. Yau ga shi kenan kina nan asaran aihuwa gashi ta zo tana zagi na tana ci mun zagi. Ni ba ki zo ki zaga. Ni da uwa ta zaki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaya menene? Yawa sanda dai. Menene? A'a. Lafiya yaron nan ta rufe suna ce miki faɗa din ne mata magana wa shine kuma Allah gafara ba wani. Ana magana. Yake jikinsa mamaye haka. To ina gunar. Ko yaron nan yanzu kishin uwarsa sai ya dawo kansa. Ina ruwan jaki. Ina ruwan jaki daga raya. Ina ruwan jaki daga raya. Gaskiya. Ye? Ina ruwan jaki daga mun baki. Ina kaka ni yarinyan nan ba za muka sa ta gaba ba. Dan na ce dan ne ya zuciya shikenan yarinyan nan za ta shigo ta zage ni. Shikenan kai daga zuwa sai ka bi bayan ta. Eh? Wallahi umma ni ba zagin ku ne ba na dai fa a ke zage ta dan zaki kin zage ya ki mun shi kunya ya isa ya isa ya isa ki mashin kunya ko ki zaki ya isa ya isa wannan magana tu a tattara a bata amma eh ga zaki dan haɗi mi eh zaki ga dimi kun fara gani ga dimi kun fara gani akan dan ka mata hakuri Allah baki hakuri da hakuri ta mutu sadakan nawa kuka bata kuje ku shiga ban yi hakuri ba me da ni ciki wuce muje kuje muje Kau cakap tak? Kau cakap tak? Saya cakap tak.
Ka tella ne da kai din mun shiga sentimental mun shiga hawilai mun shiga lallahi kaga duniya yanzu ta yi sha ta canza ba inda kake zaton ta bane yanzu gaskiya ne yawa abubuwa sun yi zafi gari yayi zafi duniya ta canza duk inda mutum yake zato abin ba haka yake na nagode nagode mallam nagode yawa nagode ki sha mangwaro mun gane sha mangwaro mai gida tun sabon mutum bai kariya ba na sha mangwaro ya fara kulle mun ciki tun dazu kai nake jira ka fito kai mun wani bayani ka fito zaka fita me kake nufi to mangwaro shi abinci ne mangwaro ba abinci bane ka ba ka mani mangwaro na fara ci yanzu ya fara kulle mun ciki gaskiya mai gida ni fa bazan yadda da yaza ki hada shan Allah ki hada shan Allah to da shan Allah ai Allah ya dasa abubuwa da yawa kuma duk abinci ne ya zaka kawo mun mangwaro ni dai zan mangwaro ai ciwo ne in yayi yawa zan fita a to sallame ni sallame ni mai gida wace irin sallame ni ka bani abin da zan ci ka ce ka je gurin mai gari ki zama anan sallame ki ki zama anan sallame ki ba dole in ce ka sallame ni ba in sallame ki ina da aiki a banka dole in ce ka sallame ni eh lalle sallame ki in sallame ki sallame ni in sallame ki sallame ni ko wace iri ce ban a ni ka sallame ni kawai samu abinci ha to me ni biki na kin a to ni gaskiya zan yi ni ma ban je da kaina to kai ne san san ni kake zo na zaman wa nake ko akwai wanda yake zuwa ya ban abinci gidan namu ma sun ce sun gaji saboda sun ce baka da sana'ar komai sun gaji da taimaka mana in bazan baraka nemi sana'a ba mu je mu san yadda za mu yi sai suna taimaka mana har suka gaji kuma wa zai zo ya bani abincin da zan ci ki zan Allah gaskiya ne ba zai sha mangwaron nan magashin ka shan halin ka